hakane in Allah da muke son matasa ɗan uwan mu su kama takaran nan su fito deputy su fito conseiller kenan dole ne mu yi aiki dan kasa wannan yau shekara 30 suna yin abin da suka ga dama da kasar ga tun lokacin conference national zai yi yau shekara 30 in wanga yazo yayi gobe wancan ya dauka sai wanga wanda ya koma ya taho ya ce ai abin da wancan yayi ba daidai bane ba shi ma in ya tahi wanga ya koma ya ce abin da wancan yayi ba daidai bane ba ana wasa da hankalin jama'a ana wasa da hankalin yan kasa ana wasa da hankalin talakawa to insha Allah wannan ya kare amma sai in kun yarda ya kare amma sai in kun yarda mu dai kai niyya mun dauke ta babu ja da baya babu horgaba insha Allah kuma wannan zabe zamu tahiya mu je mu yi shi cikin yarda Allah kuma cikin nasara cikin jagorancin Allah insha Allah ku taya mu addu'a ku